Aminu, labarin cin hanci da rashawa a hukumar 'yan sanda a Najeriya ba baƙon abu ba ne. Abu ne wanda idan ba a yi ba shi ne abin mamaki. Yau, duk ɗan sandan da aka ce ga ɗan sanda amma bai cin hanci da rashawa, to abin kallo ne, abin mamaki ne. Amma don an ce ga ɗan sanda can ya amshi hanci da rashawa, ko sauraron ka ba a yi. Haka yake kamar ɗan jarida ka zo kana ba da labarin cewa kare ya ciji mutum. To kare ya ciji mutum, masu sauraro ba su koson su ji to menene ke ciki. Amma ran da duka zo ce mutum ya ciji kare, to sannan mutane za su fara mai da hankali su ce a'a to wannan shine labari. To haka al'amarin ɗan sanda yake. Can baya, hukumar 'yan sanda tana gaba-gaba wajen zargi da al'umma ke mata cewa ta fi kowace hukuma ci hanci da rashawa a Najeriya. Sai daga baya aka samu wasu hukumomi irin ma'aikatan wutar lantarki da kuma ma'aikatan shari'a, waɗanda yanzu sun wuce 'yan sanda da gudu wajen zarge-zargen da ake ma a hukumomi wajen cin hanci da rashawa. Yanzu in aka ce ga alƙali amma bai cin hanci, to yanzu ya zama shi ma abin kallo, abin mamaki. To, waɗannan 'yan sandan da suka yi wannan abun a Abuja, duk wani mazauni Abuja ya san wannan shi ma ba baƙon labari ba ne. Saboda a Abuja za ka ga 'yan sanda cike da mota suna yawo wuri-wuri, wani wuri ma in suka tsaya ba sai sun kira ba, waɗannan da aka zo karɓan kuɗi wurinsu sun sani da motar 'yan sandan ta tsaya za ka ga sun tara kuɗi sun ba mutum guda ya je ya kai musu. To inda abin mamaki yake ciki shine idan ɗan sanda zai iya sa shinge, haramtaccen shinge cikin babban birnin tarayya, ya sa shinge haramtacce ya tare mutane yana karɓan kuɗi, to za ka ce wannan ɗan sandan lallai kam ya ƙyanƙyashe, ya bushe sosai wajen cin hanci da rashawa. Domin abin da aka sani, cin hanci da rashawa a dukunce ake yi, kuma 'yan sanda sun fi yin sa a daji ko kuma ƙauyuka. Amma a sa shinge, babban birnin tarayya inda sanatoci da ministoci da manya-manyan mutane, a ce nan ne za a yi shinge ana tare motoci ana karɓar cin hanci da rashawa, to shine baƙon abu. Domin mun sani muna yawo Abujan nan, amma sai dai ɗan sanda ya tare ka in ka kunna wutan mota ya ce morning sa ya gaishe ka, wani lokaci ma ya roƙe ka. Amma ya tilasta ka sai ka bashi kuɗi. Labarin da muka samu, waɗannan 'yan sandan sun tare shugaban ICPC, suka tilasta shi cikin garin Abuja fa, suka sa shinge, suka tilasta shi sai ya ba su kuɗi. Ya ce bai da tsaba kuɗi, suka sa ya je har POS ya ba da katinsa, aka caje shi, aka zare musu 50,000 suka rabe gaban shi. Ba su san shi ne shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa na ƙasa ba. To, kaga dubunsu ta cika. Wannan ya kai bayani, wannan bayanin ga hukumar 'yan sanda, kwamishinan 'yan sanda na Abuja ya fito ya yi wani bayani. Amma mutane talakawa abinda suka ɗauka wannan bayani ruwa ido ne. Don ya ce waɗannan 'yan sandan shi ne, amma wannan aikin da suke haramtacce ne ba a sa su ba. Mutane kuma suna ganin komi rashin kunyar ɗan sanda, komi rashin tsoron shi, ba zai zo cikin tsakiyar birnin tarayya ya yi haramtaccen shinge ba. Saboda haka an dai kare hukumar 'yan sanda ne kada a ɓata mata suna, amma dai mutane ba su yarda da wannan bayanin cewa waɗannan 'yan sandan hukuma ba ta san da su ba. Abin da zai sa a yarda sai an ga hukuncin da an kai musu, kuma sai an saurare su, an ji su ma ba su washe kwai ba. To, baban duk kusan babban damuwan ma kamar yadda shi Dr. Musa Ali